ta bayana, sai na tsaya ta zo har gabana, ta ce da ni na gode Allah na, yau ya nuna min mawaƙi na, gari gari na zo da magana, kwana uku na ta yawo cikin rana, sai ta ce mini ka bani lambar waya in koma gida na ce ka wuri na. Bako, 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 bako. Ashe a gida bata sanar ba, bata ce da su za ta zo gurina ba, neman ta ake ba inda ba a je ba, sai gun aminiyar ta wacce suka saba, ta ce da ita Kaduna za ta je Habiba, ita dai a Sharifa take duba, sai suka ɗauke motar gida babba, suka zo Kaduna don siyo duba. Yan sanda da rana kullum da su ake ta nema na baro